zane buga bauta gare su yau ta zandole. Mata adon gari ne ko yaushe domin su ne muke wani tunkaho. Gidan da babu mace ciki tabbas zai zamo kaman kwandon shara. Tambari na mata zane buga bauta gare su yau ta zandole. Mata adon gari ne ko yaushe domin su ne muke wani tunkaho. Gidan da babu mace ciki tabbas zai zamo kaman kwandon shara. Mata ku tashi duka ku jujjuya domin gare ku ne zan yi baiti. Farkon kiɗan ga sai na sa Allah domin gare shi ne na kahin bauta. Don shi gaba ne ba mai mun guri dole ne gare shi na yo bauta. Zan sa rasulu baban zara'o ashabu ban jira ko dai ba. Wannan kiɗi na mata ne tabbas maza ku kaurace sai ku yi. Mata ku taka danni ban shakka rawa gare ku aiko babu kiɗa. Gare ku babu mai ce sarki ne. Kuka zaman tano wani hamshaki gare su baka ce kai sarki ne. Mata ku tashi dukka ku dan zaga maza ku kaurace sai ku yi. President mata zan gaida Rama Musa Sannu a gaishe. Jamhuriya kawai ke mun ka sani birni da kauye ke ce tauraro. President mata ekiriki Karama Musa Sannu a gaishe. Ashe yan faruku gaisuwa gare ki nake mika. Sallama nake yi maman mu bako da sallama shi ne tabbas. President mata tabbas kikin Karama Musa Sannu a gaishe ki. Garan basam ashe duka sun shaida kice president ai ba shaka. Ruko nake ta yi a gurin Allah ya taimaka gurin ita maman mu. Kitarta yan adawa sai dubi gare mu don a yau ke laututa. Hadiza baza barma gaisuwa gare ki nake mika. Mata saraki mamman gaishe ki Allah ya taimaka miki maman. Zainabu Hamza Sannu a gaishe ki Allah ya taimaka miki maman. Rabi'i ya tawaye gaishe ki Allah ya taimaka miki na gode. Karan basam ina da gaishe ku Bilki Haruna Sannu a gaishe ki. Salamu Mahamida a gaishe ki Allah ya taimaka miki mama. Amina ba a rana gaishe ki kirausa ya hakan shi ne tabbas. Salatu ba a ra'ai gaishe ki abin da ke yi min ai na gode. Kan mu zuwa na gaishe ki ga gaisuwa ne ke yi faru.
gaishe ki, Allah ya taimaka miki mamanmu. Asha ta gurgutullo a gaishe ki, na yaba dukkanin halayenki. Hajiya Umma Sannu a gaishe ki, na yaba da duk halin kirki. Amina ke ma yanzu a gaishe ki, abinda kin kayi mani na gode. Ummu Miminu na gaishe ki, na yaba da duk halin kirki. Hawa Muhammadu na gaishe ki, na yaba da duk halayenki. Gaisuwa ta neme ka abinda kin kayi min na gode. Rahana ke masannu a gaishe ki, abinda kin kayi man na gode. Saratu ba a razan gaidawa, Allah ya tabbatan mu na alkhairi. Amina cin babatan na gaishe ki, Allah ya tabbatan mu na alkhairi. Sa'adatu Aisha na gaishe ki, Gimbiya ina da gaishe ki. Fatima ke ma yanzu a gaishe ki, abinda kin kayi man na gode. Ashe yan faruku godiya gare ku nake mika. Fatimatu a yau ni zan gaida, Allah ya ban mu tare da shunan. Zuwaira ke ma yanzu a gaishe ki, gaisuwa nake yi na gode. Harira mata Muhammadu na gode, Allah ya tabbatar mu na alkhairi. Hajjara mamman sannunki, Gimbiya ina da gaishe ki. Fatima mankwa yanzu a gaishe ki, jinjina ta yanzu nake ta miki. Sannu a gaishe ki, ina ya buga duk halayenki. Rakiya ina da gaishe ki, Allah ya bar mu tare da junan. Hajjara mamman gaishe ki, Gimbiya ina da gaishe ki. Mata Muhammadu na gaishe ki, uwar gida ina da gaishe ki. Uwa ga mummune na gaishe ki, Allah ya tabbatar mu na alkhairi. Hajjara ina da gaishe ki, da mu da ku a yau sai son barka. Tambari na mata zane buga bauta gare su yau ta zandoli. Mata adon gari ne ko yaushe, domin su ne muke wani tunkaho. Gidan da babu mace ciki tabbas zai zamo kaman kwandon shara. Tambari na mata zane buga bauta gare su yau ta zandoli. Mata adon gari ne ko yaushe, domin su ne muke wani tunkaho. Gidan da babu mace ciki tabbas zai zamo kaman kwandon shara. Tambari na mata zane buga bauta